إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين كالمنافقين والكافرين والمارقين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته وأن يوفقنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين إنه قريب مجيب الدعاء. وبعد فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة أحييكم بالتحية الإسلامية تحية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga biyayyen halittun Allah ga baki daya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ya kuma masu albarka maza da mata mutanen wannan unguwa na sashen bayan ruwa anan birnin Niamey a kuma jamhuriyar Niger, muna gaida ku da zababbiyar gaisuwar musulunci wanda ita ce gaisuwar da Allah madaukakin sarki ya yi mana tanadi don ta zama gaisuwar mu a nan duniya kuma ta zama gaisuwar mu a gidan aljanna gobe kiyama insha Allah. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina roƙon Allah madaukakin sarki kamar yadda ya hada fuskokinmu a wannan wuri ga kuma fili ya cika ga malamai ga shuwagabanni na ƙasa da kuma shuwagabanni na addini, Allah Ubangiji ya hada zukatanmu ya kuma yarda da mu ya karbi ayyukanmu na alkhairi ya sa ga baki ɗaya wannan ya zama shine dalilin samun tsiranmu da kuma dacewanmu a nan duniya da kuma lahira. Yan uwa waɗanda suka zama dalilin wannan haɗuwa da kuma samar da irin wannan alkhairi a wannan unguwa da dukiyansu da ƙarfinsu da tunaninsu da dabarunsu, Allah ya saka musu da alkhairi ya sa wannan ƙoƙarin a cikin mizani na kyawawan ayyukansu. A taƙaice abinda yan uwa suka ɗora mini
ja hankalin kaina da kuma ƴan uwana akai shine wani wato muhimmin al'amari daruri ma zance wanda alhamdulillah bayan ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana kamar yanda dan uwa Sheikh Ibrahim Saini ya faɗa Allah madaukakin sarki ya mana wata ni'ima da a duniya kusan za mu ce Saudiya kadai ce take gaba da mu shine kasancewar sha'abkin mu al'umman mu kusan kashi 99 gabaki ɗayan mu musulmai ne za mu iya mu ce ma 100 ma bisa 100 lissafi na Bature wani lokaci dai yanda aka yi koda lissafin kuɗi ne shi ya cire wasu ƴan tammomi don dai kar a ce gaba ɗayan duka na wani ne amma da za a yi lissafi na gaskiya za mu iya mu ce al'umar mu 100 bisa 100 ta dukansu musulmai ne idan ka ga wanda ba musulmi ba to akwai wani dalili da yasa ya zama ba musulmi ba koda yana ba musulmin ba ma to in ka je ka binciko a wajen nasabarsa kai tun daga sunansa ma za ka ga sunansa Mahmudu sunansa Usmanu amma kuma ba musulmi ba ne daga wannan za ka gano cewar a asalinsa musulmi ne wani abu ne wato yasa ya yi kwana daga addininsa zuwa ga wani addini daban wanda ba musulunci ba Allah ya shiryar da mu to bayan wannan ni'ima na zaman mu musulmai ba abinda muke da bukata daruri daruri kamar a ce al'umar mu tana akan tarbiyya da ladabi da tsarin rayuwa irin na musulunci wato shine me darurar tarbiyya a cikin musulunci wannan kalima ta tarbiyya mafi yawanci akan saurin dora ta akan yara cewa yara ne suke bukatar tarbiyya she kaje an ce tarbiyyan yara a musulunci to amma ni gaskiya a duk lokacin da na kalli wannan mas'alar da kuma darurar da al'umar mu take ciki she in ga ashe ba yaran mu kadai ba ƴaƴan mu kadai ne suke bukatar tarbiyya ba al'umar gaba ɗaya ce take bukatar tarbiyya karkashin Qur'ani da kuma sunna domin kamar yanda muka san malaman musulunci suka yi ta'arifin tarbiyya cewar wani tsari ne da Al-Qur'ani da sunna suka samar don baiwa dan adam kulawa kyaukyawa kulawa cikakkiya don samun inganci a cikin rayuwarsa da kuma addininsa to ko in dai haka wannan shine tarbiyya ashe tana farowa ne dole daga manya tukuna kamun ta zo zuwa ga yara domin matukar manya ba su tarbiyyantu ba matukar lattizawa ko in ce uwaye waɗanda su suke aihuwar ƴaƴa ba su samu tarbiyya akan irin abin da ake so ƴaƴa su ma su zamo ba to duk yanda ake kokarin a dora ƴaƴa da yara akan wata turba irin ta addini misali a karkashin kokarin da malamai suke yi wajen wa'azi da karantarwa da kuma kafa makarantu na islamiyya na qur'ani da sunna don karantar da ƴaƴan mu musulunci idan aka samu tunkada warwara a tsakankanin abinda ake dora yara akai da abinda suke komawa gida su tarda mahaifansu akai to har abada ba za mu taba samun al'umma tarbiyyantacciya ba saboda kamar yanda muka sani malamai masu hikima suna cewa kowane yaro da yake tasawa yake girma daga cikin mu to yakan tasa ya girma ne yayi kwari ya gingata akan irin abin da uwayensa suka saba masa da shi to shi yasa mas'uliyyar tarbiyya tana farawa ne daga kan mutukuna shi yasa malamai suka ce tarbiyya tana farawa ne tun daga inda namiji da mace suke so su kulla alaka na aure alaka na zamantakewa aslan namiji ne yake ganin mace yayi sha'awanta yayi bukatanta sai ya so ya same ta a matsayin mata
wadda zata kama masa rayuwa a karkashin rayuwa ta halal shine karkashin doka na Qur'ani da Sunna. Amma malamai suka ce to tarbiyar ƴaƴan da za su haifa yana farawa ne tun daga wannan lokacin. Shi namijin idan ya ga matar da yake so zai aura, bayan ya dubi irin nasa bukatu da yake nema a wajen matar da yake so, yana son ya samu mace mai launi iri kaza, yana so ya samu mace mai halitta iri kaza, yana so ya samu mace mai dabi'u iri kaza. Dukkan wannan saboda nasa musalah, nasa bukatu dan biyan bukatunsa shi. Malamai suka ce to haƙƙin ƴaƴansa waɗanda zai ba tarbiya wata rana yana farawa ne tun a wannan wajen. Dole yayi tunanin bayan ina so in samu mace mai kyau, bayan ina so in samu mace mai kama kaza, doguwa fara, mai manyan idanu, to kuma wacce ta dace ta zama uwar ƴaƴana. Domin in kun dubi farkon suratul nisa'i, Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa duk wannan al'ummar gabaki ɗayanta asalinta ta kawwanat min al'usra, wal usratu ta kawwanat min al'afrad. Wannan al'ummar da ita muke maganar tarbiyyantarwa asalinta iyali ne suka kafa ta. Iyalin gidan wane da na gidan wane da na gidan wane da na gidan wane su suke taruwa shi su zama unguwa, da unguwar suwa ne da na suwa ne da na suwa ne da na suwa ne su suke taruwa shi su zama gari, da garin suwa ne da na suwa ne da na suwa ne da na suwa ne su suke taruwa shi su zama ƙasa, da ƙasar suwa ne da na suwa ne da na suwa ne su suke taruwa shi su bada al'umma. Amma asalin wannan usra iyali, a ce iyalin gidan wane, ta kawwanat min al'afrad, ɗaiɗaikin mutane ne suka haɗu, da namiji ɗaya da mace ɗaya su ne suka haɗu shi suka ƙulla alaƙa ta aure. Albarkar wannan zamantakewar na auren shi ne yake samar da zuri'a, ya samar da ƴaƴa. Wannan zuri'ar shi su bayar da gudunmawarsu a cikin al'umma. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki يتي يا أيها الناس اتقوا ربكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل من وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أولا آية تفركون سورة النساء الله مدوك تنصر كيتي يا أيها الناس يا كتار المتالي اتقوا ربكم كجسو رم أبنجتكم الذي خلقكم من نفس واحدة شيني واندي كاجها لتركو asalinku daga rai guda ɗaya ne tinkol, shine annabi Adam alayhi salam. Annabi Adam shine Allah maɗaukakin sarki ya halitta da manufar ya zama khalifansa a bayan ƙasa, kamar yadda ya gaya mana a cikin suratul baqara. To annabi Adam alayhi salam namiji ne, ɗabi'ar halitta da Allah ya yi masa shi kaɗai ba zai iya wanzar da wannan jinsin ba, domin a matsayinsa na ɗan adam namiji shi kaɗai Allah ya sa masa ajali inda zai rayu shi kaɗai, zai tsufa ya ƙare kwanakinsa da Allah ya yanka masa na ajali a duniya shi ya mutu. To idan ana so a sake samun wani jinsi irin nashi ɗan adam kuma, shi dai Allah ya sake halittar wani sabo, don shi dai kan ya tafi. To amma da yake hikimar manufar shi ne wannan jinsin na ɗan adam ya zama jinsi ne tabbatacce wanda zai wanzu don zama khalifan Allah har zuwa ranar da Allah zai tayar da kiyama. Ya kamata a samu har yanzu wani ɗan adam kin jinsin ɗan adam amma da yake da nau'in halitta daban da irin na annabi Adam alayhi salam, wanda in sun haɗu su biyu to za su iya samar da wanzuwa na wannan jinsin a doron ƙasa.
shi yasa shi Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, shi Allah ya halitta daga wannan ran guda daya na namiji annabi Adam, to shi Allah ya halitta masa zawjaha matarsa. Kun ga bai ce abokiyarsa ba, bai ce kilakinsa ba, don ya nuna mana muhimmancin aure, cewar tun halittar Hawwa alaiha salam alaka ta farko da Allah ya sa ya kulla tsakaninta da annabi Adam alaihi salam alaka ce ta aure. Yanzu a tsakanin waɗannan guda biyun kaga an samu usra kenan, an samu iyali, an samu family tun daga namiji kuma ga mata, ga uba, ga uwa. Shi Allah ya ce rayuwar shi tayi albarka, wa bassa minhuma rijalan kaseera, shi Allah ya yada daga su biyun nan ya'ya maza masu yawa, wa nisaa da kuma ya'ya mata. Shi ce don haka wattaqullaha alladhi tasaaluna bih, ku ji tsoron Ubangiji wanda kuke roƙon juna saboda shi, wal arham, shi ce kuma ku kiyaye zumunta, saboda inna allaha kana alaikum raqiba, Allah ya zamo mai tsaro ne game da ku. To yanzu wannan zuri'a da ƴaƴan da ake samu, wanda shine ribar aure, in an yi aure aka hayayyafa shi a samu ƴaƴa, waɗannan ƴaƴan amana ce da Allah madaukakin sarki yake dorawa akan kafadu da wuyoyi da kuma kanun uwaye. Shi sa malamai suka ce yana daga haƙƙin ƴaƴanka akan ka tun lokacin da kake so kai aure, ka tantance ka zabo wa ƴaƴanka uwar da ta dace ta zama ƴaƴanka. Ma'ana shine uwar da za ta iya ba ƴaƴanka tarbiyya irin wanda kake so a ce ƴaƴanka sun kasance haka. Shi yasa kun ga Alƙur'ani shi ya hana namiji musulmi auren mace mushrika na farko kenan. Duk da Allah madaukakin sarki a Ƙur'ani ya halitta idan namiji musulmi ya ƙetare mushrika saboda tana haramu a gare shi, zai iya auren mace ahlul kitabi, ma'ana mace Yahudu ko mace da take kan addinin Nasara, halal ne. Amma malaman tarbiyya suka ce in muka koma a tarihin sahabbai waɗanda su ne aka halittawa wannan auren, za ka samu waɗanda suka yi wannan auren daga cikin sahabbai ba sa da yawa, duk da cewar darura ce ta sa a wannan lokacin aka halitta musu su auri mata na ahlul kitabi. Illa anan shi ne me, saboda wajen tarbiyyan ƴaƴa. Darurar shahwa ce ta sa aka halitta musu su auri matan waɗanda suka fi zama kusa da musulmai, su ne ahlul kitabi, maimakon su auri mushrikai. Wannan don su biya buƙatunsu ne kawai, wanda zai kare su daga zuwa faɗawa wata hanya wadda ba ta halal ba. Amma in aka komo wajen kafa iyali, wajen kafa usra, samar da al'umma mai tauhidi, mai kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, nan malamai shi suka ce akwai illa. To in aka samu bambamcin addini da imani a tsakanin uwa da uba, uba addininsa shine Allahu Ahad, Allah ɗaya ne. Uwarsa da ta haife su ita kuma aqidanta shine Allahu Thalithu Thalatha, Allah ɗayan alloli guda uku ne. Kuma mun san cewar al'ada da shine cewar ɗa yanda yake ƙaunar mahaifinsa haka yake ƙaunar mahaifiyarsa, wani lokaci ma zai fi tausaya ma mahaifiyarsa fiye da mahaifinsa, ko ba haka bane? Kuma zai fi tasirantuwa da tarbiyyanta da ɗabi'unta da halayenta fiye da na baban shi, don ita ta fi samun lokaci tare da shi, kuma shi ya fi samun kusanci da ita fiye da babansa. To idan babansa ya karantar da shi cewar Allah ɗaya ne, wannan shine abinda babansa ya tarbiyyantar da shi a kai. Idan Allah ya yi ma baban rasuwa, ko kuma baban ya fita ya je wajen aiki, ko ya yi balaguro na tsawon lokaci, shi ya bar tarbiyyan wannan ɗan a hannun matarsa wadda ita ce mahaifiyar wannan yaron. Kuma dole a nan tarbiyyan wannan yaron da kula da wannan yaron da ɗora shi akan abinda ita uwar take ganin daidai ne ya koma akan wuyanwa, ya koma akan wuyan ita uwar, to za ta karantar da ɗanta aƙidanta ne na cewar Allah uku ne. Yanzu baba ya ce ma ɗansa Allah ɗaya ne, uwa ta ce ma ɗanta Allah uku ne, tsakanin baba da mamma anan
wa zai fi gaskiya kaga yaro she shi ga rudi annan in ba ai hankali ba yaro zai girma abinda ake kira muslim christian shi gashi musulmi a wani bangare saboda tasirin aqidar baban shi akan shi sannan a wani bangare kuma gashi ba musulmi ba krista saboda me saboda tasirin aqidar uwarsa akan sa shi yasa malamai suka ce tun wajen zaben matar da zaka aura wa fi ikhtiyaril fatat nafsuha tun inda zaka zo gida don zaben matar da kake so ka aura ita da kanta matar wadda kake so ka aura la budda an tanzura ila al usra dole ka sa ido kai bincike wani gida wani iyali wani family ne zaka dauko wa ƴaƴan ka uwa daga cikin su an takuna usratan ma'rufatan bid-din ma'rufatan bil-sharaf ma'rufatan bil-irfa ya zamo gidan da zaka dauko wa ƴaƴan ka uwa gidan da zaka dauko matar ka da zata zama uwar ƴaƴan ka ya zamo gidan addini ya zamo gidan mutunci ya zamo gidan da aka san kamun kai ne ya zama gidan tarbiya ne saboda me abinda kuka zamo akai kai da mahaifiyar waɗannan ƴaƴan to akai fa ƴaƴan ku za su tashi amma in kuka zamo malalata ƴaƴan su ma malalata fa za su zama idan kuka zamo mushrikai ƴaƴan su ma fa mushrikai za su zama idan kuka zamo ƴan bid'a su ma fa ƴaƴan ƴan bid'a za su zama in kuka zamo fasikai Allah ya kiyaye su ma ƴaƴan fa fasikai za su zama domin idza kana rabbul bait bidduf dariban fama shimatu ahlul bait kulluhum illa ar-rukus idan aka ce baba wanda yake shine shugaba a cikin gida ya dauko kalangu yana kadawa babu abinda sauran mutanen gida za su yi sherawa kuma kai ka danka ce rawa ba ta da kyau don yaro zai ce ma rawa ba ta da kyau baba ya kida ganga da rawa ba kyau da baba bai yi kida ba amma tunda baba yayi ba yanda za ka yi ka taro shi ka ce masa wannan abin ba ya da kyau don haka yana daga cikin matakai na tarbiyya samun qudwa alhasana kwaikwayo kyaukyawa ma'ana yaro duk lokacin da zai bude idonsa to ya ga magabatansa na sama da shi waɗanda zai yi kwaikwayo da su suna akan abin da shi ake so ya zamo a kai wannan shine dalilin da yasa malamai suka ce wannan tarbiyyar idan Allah subhanahu wataala ya baka ƴaƴa ya baka zuri'a ga ka da ƴaƴa maza ga ka da ƴaƴa mata ko kana da maza zalla ko mata zalla ko Allah ya cakuɗa maka maza da matan don dukan su gabaki daya baiwa ce daga Allah subhanahu wataala lillahi mulku samawati wal ard lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur ko kuma aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u 'aqima innahu 'alimun qadir lillahi mulku as-samawati wal ard mulkin samai da kasai dukana Allah ne kuma yakhluqu ma yasha'u ba'a ba Allah model a ce ma Allah ga abinda muke so ka halitta mana la ba ai ma Allah wani shi yake halittar abinda yake so kuma yanda yake so a irin kamandin da yake so yahabu liman yasha shi yake kyauta kun ga shi ce yahabu ashe samun aibuwa samun zuri'a ƴaƴa kyauta ce daga Allah domin in Allah bai bayar ba babu mai iya bayarwa duk duniyar kaga wannan dan nan da ke ce maka baba ƴar nan da ke ce maka baba ƴaƴan nan biyu uku hudu biyar goma sha 20 30 har mai 40 na taba gani sama da haka ma duka kyauta ce daga Allah amma wanda Allah ya ga dama Allah ya ce shi mishi kyauken ƴa ma ya maza zalla wanda kuma ya ga dama shi ya masa kyautan ƴaƴa mata zalla ko ya cakuɗa ya sirka masa tsakanin maza da matan ya kuma bar wanda ya ga dama bakara ne wanda baya aikuwa ba don baya son shi ba to daga cikin dukkan waɗannan nau'ukan da muka ambata duk wanda Allah ya baka
tana yiwa da muke magana akan tarbiyyar nan yaya maza kadai ne Allah ya baka ko kuma mata zalla Allah ya baka ko kuma ya cakuda maka cikin su akwai maza kuma cikin su akwai mata to ka gode wa Allah akan wannan baiwar ka gode wa Allah akan wannan kyautar karkarena wata daga cikin nau'in wannan kyautar don wata kila maza kake so shi Allah ya baka ya mace to wannan ya mace nan karkarena kai ihmalinta ka barta ta lalace ta gurbace saboda me don ba ita ka so ba wannan tabi'a ce ta jahiliya sune wa'anda Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib idan ma sai ta dauki ciki shi aka ce ta haifi ya mace to shi ran sai baci fuskar sa ta yi baki kirin yana ciki da takaici da jin haushi amma yana kaurecewa mutane bai son zama cikin jama'a wai saboda munin abinda aka yi masa albishir da shi yanzu tunani yake yi zai rike wannan yar bisa walakanci baya son ta tunda bai kaunarta ba ita ya so Allah ya bashi ba ko kuwa ya je ya tona kasa ya binne ta da rai kamar yadda larabawa suke a lokacin jahiliya wanda har wata mata ta koya wa wani hankali a wannan zamani ya aure ta shi Allah ya jarrabe shi cikin farko shi ta haifa masa ya mace ciki na biyu ta haifi mace ciki na uku ta haifi mace shi ɗan uwansa suka ce masa wannan matar ta ka mugun iri ce ana alfahari da ƴaƴa maza ita kuma tana aihuwar ƴaƴa mata yace to ya zan yi da ita shi suka ce ka kaurace mata mana ka samu wata mata ta biyu wala Allah zaka samu ɗa namiji da Allah ya tashi jarrabansa shi ya auro wata mata ta biyu tana daukan ciki shi ta haifi ɗa namiji shi ya sa madan suna Hamza yanzu shi ya kwashe kayan shi daga ɗakin ita wannan uwar ƴaƴa mata shi ya koma ɗakin uwar Hamza da zama tunda ya samu abin da yake so yanzu kullun yazo shi ya ketare waccan da ƴaƴanta mata shi je ɗakin uwar Hamza abin yana mata ciwo abin yana damunta ta rasa yanda za ta yi ku duba tun zamanin jahiliya an ce jahiliya amma akwai hikima ga mata ranna shi ta bari mijin ya zo ya wuce shi da yaso daidai da ita shi tana waƙe cikin waƙen nata shi tana cewa mali abi hamza la ya'tina ya dhallu fi baitil ladhi yalina ghadbana alla nalidal banina tallahi ma zalika fi aidina innama na'khudhu ma u'tina wa numbitu ma zara'uhu fina tace wai me ya samu baban hamza kun ga shi tana kiran shi da sunan dan da ta san shi yafi so shine hamza tace wai me ya samu baban hamza la ya'tina mu baya zuwa wajen mu ya zallu fi baitil ladhi yalina yana ketarewa ko da yaushe zuwa wancan ɗakin da ke gaba da mu nan ma kun ga she bata ambaci sunan kishiyarta wai me yasa yake yin haka ghadbana alla nalidal banina wai saboda jin haushi da takeicin mu ba ma aihuwan ƴaƴa maza shi tace haba tallahi ma zalika fi aidina ai wallahi wannan ba hannun mu yake ba mu dauki ciki mu mata mu haifi ɗa namiji ko mu haifi ƴa mace ai ba zaɓin mu bane saboda alqur'ani mu Allah ya kamanta mu da gonaki yace nisa'ukum nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum matatakinku Allah yace gonakinku ne ku zo mu gonakinku ta duk inda kuke so inda Allah ya halitta tace to mu innama na'khudhu ma utina abinda aka bamu mu mata shi muke karba kuma wa numbitu ma zara'uhu fina mu tsirar da abinda aka shuka cikin mu idan aka ce an yi ruwa she ka zo gonarka she ka shuka mata dawa ana nan she kaka ta zo lokacin girbi she ka ci labarin ai gero ke da kudi kasuwa she ka zo ka dora ma gona fada kace ke ya aka yi gero ke da kudi kasuwa amma ke kin tsirin min da dawa kai ran da aka yi ruwa da ka zo shuka me ka shuka dawa ka shuka to me ne tun gona ta tsiran maka da dawa ka zo ranan girbi ka iske kuma wannan dawon ka girba me laifinta to haka mata suke gonaki ne abinda aka shuka musu kuma Allah ya halitta a cikin ciki to
to in aka zo ranan aihuwa ba sa aihuwan sabanin sa duk abinda Allah ya baka yaya maza ne yaya mata ne maza da matan Allah ya cakuda maka karbi kyautar Allah godewa Allah bi hanyoyin da za su zama da kirki nagari don su zama farin ciki gare ka a nan duniya kuma su zama garkuwa gare ka ranar tashin alkiyama shine Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudha an-nas wal hijara Allah yace ya ku wanda kuka yi imani uwaye magidata masu iyaya qu anfusakum ku kare kawuna ku kare kawunan ku wa ahlikum da iyalanku in an ce ahlikum tun daga matanku iyayenku da duk wanda yake karkashin mas'uliyar ku kare su naran daga wata irin wuta wanda waquduhan nasu wal hijara makamashin da za a kunna ta da shi don yin azaba ga waɗanda suka cancanci azaban su ne mutane da duwar wasu Shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yake cewa duk wanda Allah ya baiwa ƴaƴa maza ne ko mata ko maza da mata bayan wannan kiran da Allah ya yi mana na cewar mu baiwa kanmu kariya mu ba ƴaƴanmu kariya daga shiga wuta gobe kiyama amma she ya bar ƴaƴan haka sagaga wai yayi iya kokarin sa wani ma bai yi ba shikenan sheka ji ya saka maza zamani idan aka tambaye shi sheka ji ya ce to ƴaƴan zamani waye iya da su shi ya haife su ba da kuɗi suka samu nashi amma yanzu da yake suke buƙatar kulawa suke buƙatar tarbiya to she ya bar su haka kawai a titi kuma in sun lalace she ya sauke laifin daga kan kansa she ya dora mu zamani laifi nu'ibu zamanina wal aibu fina وما لزماننا عيب سوانا ونهجو ذا الزمان بغير ذنب ولو نطق الزمان لهجانا زامن ريكا ايبا تزامني منا دورا ما زامني ليفي الحالي ايبي ينا ننتاري دم ما صلي في موني ما زامني با زامني بيد وني ايبي بندمو انك غيا لالاتي موني مكا لالاتاشي kuma she mun rika zagin mai zamani shine Allah ba tare da ya mana laifin komai ba she malam yace kai da Allah zai ba zamani bakin magana wallahi da ya rama zagin da muke mana irin zagin da muke ma zamani da Allah zai ba zamani bakin magana da shi ma ya rama wannan zagi to Abdullahi ibn Abbas yace duk wanda Allah ya ba ƴaƴa da zuri'a ya bar su ba tarbiya ya bar su ba ilimi ya bar su ba ladabi to faqad asaa ilaihim ghayatul isaa in akwai cuta in akwai zalunta da musgunawa iya musgunawa shine abinda wannan mahaifin zai wa ƴaƴansa in ya bar su babu tarbiya irin ta addini ko da kuwa yana araye waɗannan ƴaƴan nashi sunansu me sunansu marayi domin maraici ba shi an rasa uwa ko uba ba wani malam yace laysal yatimul ladhi qad mata waliduhu bal al yatimu yatimul ilmi wal adab la khayra fi rajulin hurrin bila adab yace na'am walau kana mansuban ila al arab yace maraya ba shine wanda ya rasa uwa ko uba ba maraya na gaskiya shine wanda aka bari sagaga yanzu nake jin malam yana magana anan akan me buƙatar a samu fili don a samar da makaranta makaranta ta ne ta karantarwa ta karantar da wa ƴaƴanmu me za a karantar da su qur'ani da sunna me za a karantar da su yanda za su yi uwaye biyayya me za a karantar da su yanda za su ji tsoron Allah me za a karantar da su yanda za su san girman na gaba me za a karantar da su yanda za su san ciwon kansu su amfani kansu wataran kuma su amfani al'ummar da suke rayuwa a ciki idan ba a samu wannan ba she yace la khayra fi rajulin hurri babu alkhairi a cikin rayuwar mutum wanda yake da
ba bawa ba amma kash bila adabi bayyana ladabi ana samun ladabi akan hanya mal ana samun ladabi akan titi ana samun ladabi a cikin television ana samun ladabi a cikin arewa dole shi makaranta ladabi dole shi makaranta dole shi makaranta wallahi kun ga wannan wa'azin ma da muke yi wallahi sakamakon makaranta ne sakamakon me sakamakon makaranta ne dan duk wanda bai zuwa makaranta bai ma san ko muhimmancin wa'azi ba balle in ana yi ya zo ya zauna ya saurara shi mallam yace na'am walau kana mansuban ila al-arabi koda kuwa yana da dangantaka da larabawa in aka bar shi ba ilimin addini aka bar shi ba ladabi na addini to in kana neman maraya wannan shine maraya abu na karshe wanda zan rufe da shi wallahi mu shiga taitayin mu mu shiga taitayin mu irin dabi'u da halayyar da ƴaƴan mu suke ciki shekaran jiya wani dan uwa yake ba da labari an je makabarta makabarta ba aka je wurin janaiza yace mini wallahi yana cikin sahu da aka kabbarta sallah za a yi magawa sallah ya tabbata da aka yi kabbaran farko yace wayarsa ta hannu tana cikin aljihunsa tabbata yace amma kamin a sallame wallahi an saje a makabarta gagawa a gaba ana mata sallah ba fa arna ne suka zo daga wani waje suke wannan dabi'a ko ba ga bane ƴaƴan musulmai ne yanzu sabta sabcen wayoyin da ake yi a cikin garin nan na Niyami da dauke dauken farfaruko motuna da ake yi kana zuwa ka ajiye moton ka bawan Allah da kyar ka dan gusa ka biya wata bukata kamun ka dawo shi ka nemi shi sama da kasa tarasa wanda yafi ka so ya zo ya dauki waya na yar watara wani yaro matashi tunda daga muryansa ina jin cewa yaro ne ya tsinci wayar da ya tsinci wayar na buga lambar ya dauka nace mishi bawan Allah wayan nan ta wuce faduwa ta yi yace min to baba a ina zan gamu da ku in ba ku ita nace aka gaya min da inda kake kai yace min yana rompuan eglise na zo rompuan eglise nayi ta kira bai dauka ba she can an juma ya kira ni yace min yace baba gani nan hanna ka ina complex na ruga na zo complex haka yi kama yawo da hankali na a karshe she yace min me yace kai baba ka san maganar gaskiya wallahi kai hakuri wayan nan na dade ina neman irin ta yace ya dade ina neman irin ta kuma yanzu ya samu to idan ba mu tashi ba duk wanda yake da ƴaƴa akan irin wannan halin bai tashi akan tarbiyantar da su ya kama hannunsu ya kaima malamai don a karantar da su addini ba kusa abinda zai faru ran tashin al-qiyama wallahi zai zo ya ciyo kwallon mahaifin nan nashi ne ya kawo gaban Allah me zai faru yana cewa ya rabbana zalamana rabbul bait babanmu ya cuce mu ya zalunce mu shi kuma uban wurin neman ya kare kansa yace ma Allah rabbi wa kaifa azlimuhum wa qad kuntu aqud laylan wa naharan likay ajidu lahum luqmatal aish kasan akwai wani shi abinda ya dauki tarbiya tarbiya kashi biyu ne kusa akwai tarbiya badaniya akwai tarbiya ruhiyya to mafi yawancin mu tarbiya badaniya ita muka dauka tarbiya ka basu abinci mai kyau ka basu sutura mai kyau ka gina gida mai kyau ka sasu kudin kashi ka rika basu suna sa aljuhu waya ka sai mata irin wanda take so tufafi irin na tsaraici kai da kanka zaka je kasuwa kai dai kar a ce ƴaƴan wasu na da naka ba su da shi amma addini kam tarbiya ruhiyya yanda zuciyarsa za ta zama ta mutanen kirki baka damu da wannan ba to ran tashin alƙiyama shi su ci kwallon ka saka gaban Allah su ce Allah babanmu ya cuce mu Allah ya za su ce na zalunce su na kasance dare da rana ina wahala likai ajidu lahum luqmatal aish dai in samu musu abin da za su ci she ayan su ce iya rabbi qad fa'ala lana zalika kullu haka ne duk wayannan abubuwan da ya fada duka ya mana su amma inda ya cuce mu shine ra'ana 'anil munkari falam yanhana ya gamu akan farna bai taba hana mu ba walam ya'muruna bil ma'ruf
bai taba kama hannun mu ya kai makaranta ba bai taba kama hannun mu ya tafi wurin wa'azi tare da mu ba ya bar mu muka lalace ya bar mu zamani mu ce yanzu she muka gano cewar ashe da ya ba mu tarbiya da mun zama mutanen kirki don haka mas'ala akan tarbiya ɗan uwa masu albarka mas'ala ce ta karatu ba mas'ala ta wa'azi ba she dai a tunatar amma in muna so mu fahimci haƙiƙanin tarbiya she mun kusanci malamai mu kan mu uwaye she mun je gaban malamai mun zauna mun yi karatu to tarbiyyar nan tana cikin musulunci in muka fahimto musulunci da kyau she mu gano muhimmancin tarbiya da yanda ya kamata mu tarbiyantar da ƴaƴanmu da zuri'anmu gabaki daya Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu baki daya kuma Allah subhanahu wa ta'ala abinda muka fada na daidai ya ba mu ikon aiki da lada inda muka yi kuskure kuma karancin ilimi ne Allah ya gafarta mana subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalam